Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Juma'a Mubarak ƴan uwana musulmai na faɗin duniya gabaki ɗaya, sunana Farida Aliyu kamar yadda kuka sani. Game da wannan cuta na coronavirus nake so in ɗan janyo hankalin iyayenmu ko in ce ƴan uwana musulmai gabaki ɗaya, musamman maza da aka hana su yin jam'i a masallatai. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala kafin ya saukar da coronavirus ya sauko mana da cututtuka da dama domin ya kwatanta imanin mu, kuma ya jarabce mu, kuma muna roƙon sa ya bamu ikon cimma wannan jarabawan nasa na coronavirus. Mu sani cewa wannan dama da aka bada cewa a killace kanmu a cikin gida domin kariyar cuta ko kuma menene da sauransu. Mu sani cewa a duk inda muke Allah yana ganin mu, kuma zai iya jarabtan bawansa ta kowane hali. Duk inda muka ɓoye, a duk inda muke Allah zai iya jarabtar mu da kowane irin cuta ne. Ba ɓuyan mu bane zai sa cuta ba ta kama mu ba, amma ina so kuma ba Allah a lokutan mu tashi ya taimake namu kamar yadda ya saba faɗa mana.